MD Showman TV tashar al'umma, ku shiga ku yi subscribing, ku danna ƙararrawa, ku yi liking, ku yi comment. Mun gode. Yan sanda ne, yan sanda ne. Baka san an hana dokan hawa mashin ba, dan ubanka? An hana dokan hawa mashin? Ye! To, sai aka yaya. Ye! To, kun ga na hau ne, tugowa ne ko kuma hawa na yi. Kun ce an hana dokan mashin, kun faɗa gaskiya, kun ma a ƙa'ida dai ai tunda ku hukuma ne ba ku ga na hau mashin ba, ku ba ku ganna ni ko? Ƙarya kake, sai da ka ga muka sauka. Kai! An daina hawa mashin. Wa ƴan sanda da ƴan wadanni. Ina ji ni kana ji ban hau ba. Tugowa nayi. An ce an hana hawa mashin. Amma ai ba ku ganni na hau ba. Raka dade. Wannan fa ina ganin. To me yasa da aka ce an daina hawa mashin? Ka daina nuna mun, ka daina nuna mun muciyan nan. Kai ka daina nuna mun muciya. Ka daina ka ci ku ban yana mai. Ka ci ku na ka kunya ka fa. Kai an ce an daina hawa mashin. To kai me yasa da aka turo mashin din ba za ka bata a gida ba ta huta. Kai ka fi karfin gwamnati. Kai ka sai mu? Ye? Ko wanda ya sa dokar ya sai? Kai ya ce kada a haune ko? Constable? Yes sir. Doki mashin din nan ka tuka mashin din nan ka sashi a baya ku tafi police station. Aje a aje mashin din saboda wannan na farko ya taka doka. An ce a daina hawa mashin. Biyu. An ce kar a ƙara ganin mashin. A ba a ce fa kada a ƙara ganin mashin. Kai ƙaunarta ma gwamnati ba ta yi. Kai. Wai rashin kunya da haka mana? Kai. Raka dade kago wannan na rike ranar irin sai iska ne ba zai taba yiwa ba wannan da ya za a ce tuka mashin din daidai dauke ta akai yanzu a kaida ku shugabanni ne ko kuma ku hukuma ne idan mutum zai yi magana gamata ya miƙe ko kuma ya tsugunna akan me zai mu magana ya dinga tsugunna ƙasa ka ce mun biyayya ne kai na ce mun biyayya dan ubanka wannan haka yake kai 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 wallahi ba zai magana wannan haka yake ni da kai zai magana amma ƙara magana wallahi mun shiga kotu da kai ranka dade kago ne Kai! Hukuma kake! Hukuma kake shake mu wuya! Hukuma kake shake wuya! Dan ubanka! Muciya baka ba! Kai! Sai fa da mun yi season din mashin din nan! Wani sabon! Na gan ce da girma Allah ka ji ani! Ku bani da yanzu da talaucin da yake damu na mana! Kai! Na gan ce da ani! Kar ka cije ni! Allah kar ka cije ni! Kai! To ya ma sanda ne! Ko ke kama kare dokar! Kama kare! Kai! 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 Shawara zan baka. Da aka sakanni. Sakanni. Ni in sake ka? Ha? Ni ne ce zan baka shawara inda za ka ga mashin ɗinka? A ina zan ganta. Ha? Wannan station zan je in ganta. To ai shi ne da sai ka sakanni. Ka gaya min wannan station ne. Yau ga bari uba kai. Kai? Ha? Ni na ma ga sunanka waye sunanka ma. Kai dai sakanni. Yawwa. Haba. Kawai ka sake hukuma. Me sunanka in ga lambar jikinka? Ai ko ka ganta ka zaza banza to ni dai na ga amma ta ga ban gane ba ina wannan da kake gani dan sun kuyo kai haka kaga ka eh can ka bi kai